ko sisi na ba da iyayenka bane bai gama makaranta ba ba da kudin iyayenka da ke takama ba ka ba ka da koyi kwanta ba da wani americanism waye wa'ansu kuɗaɗe iyayenka da ke takama ko makaranta ba baka gama ba yace wallahi bai ba gama ma ba dai da kwalin ma wai ka taɓa ganin an yi jaraba an ci zero to shi zero ya ci to ba a son kwalin banza kwalin wofi ya kace ba kai makaranta ba ba a so ba kai ba a makaranta son ba kwalin amma ga mu da muke makaranta ba a son kwalin ba a son kwalin banza kwalin wofi me zan yi da wani kwalin shirman banza shirman wofi kwalin ne shi wallahi in professor ya ganka to me zan yi da shi kwalin banza kwalin wofi wallahi in professor ya ganka sai ya daure ka wanda ne sallah ta da istighfar kawai ya wace ka yi mana ana ko mun wannan ina so aka ce mai kuɗi ne kamfanin bankan fara ya sai kai talaka ne ka yadda sai in gyara ma a ni ka gyara musu inda ka yadda talaka ne yanzu in gyara ma wallahi sai dai an ka yadda kai talaka ne yanzu zan gyara ma in dai ka yadda kai talaka ne yanzu in haɗa